Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas. Yaya Usman, koya magana da muka da kai ne akan Faruk har yanzu na ji ka shiru baka ce mu komai ba. Haba sister, ki kwantar da hankalinki. Ina nan ina shige da fice in Allah ya yarda komai ya kusa zuwa ƙarshe. Ni dai abin da nake so da ke kawai ki ci gaba da addu'a. Wani komai ya kusa zuwa ƙarshe ina ta kiran shi na danna mun busy fa. To kina ji? Yanzu ki kwantar da hankalinki. Na ga lokaci ma ya kusa zan shirya in je filin ƙwallo. Na tabbatar insha Allah a can zan haɗa shirye ne. In dai na gan shi a can za mu ci gaba da maganar Allah da ki haƙuri. Kana Allah ya taimaka. Farida. Na'am yaya Usman. Kin san me nake so da ke? Albishirin ki. Goro. Fari ko ja ko baki? Fari karkar. Goban Allah kai mu. Muna da wasa mai zafi. Kusan ma in ce miki kawai final ne zamu buga. Kuma mutumin ki na tabbatar zai zo zai buga wasan nan. Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi. Abin da nake so da ke kina ji? Tattaro duka kawayen ki gaba daya. Gobe Allah ya dana miki alƙawarin zan shirya ku. Ke da mutumin ki, ke da Faruk ba? Gobe za ka haɗa ni da shi? Insha Allah. Wallahi ba don kai yara mun ana ba hannu mun kashe. Yanzu nan zan kira baby su shirya kai. Yaya? Wallahi na gode Allah na gode ma. Ba matsala kake da mu. Kai. Ba shi gaskiya. Ai ni ma daga cikin zan shiga in kira su. Yes! Yawa Sani, ba shi mana, ba shi! Yawa wannan Faruk. Me haka Sani? Haba da Allah! Jabba Faruk! Yawa attack! Yes, yawa! Ka ba shi mana! Ka ba Faruk na ce ma! Oh God!
Faruk! Faruk ka ci ƙwallon mana, ayyu Faruk dan Allah. Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas. Ka ci Faruk! Ci mana! Faruk! Coach! Coach! Ruwa! Coach! Ruwa! Coach! Ruwa! Coach! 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 Baba ka san me ya faru jiya ne? Wallahi wani dan hau na gani a filin kwallo. Ka san me yi? Jiya ba? Wai kawai ya zo zai ci kwallo saboda mace fasa. Jiya ba? Ai da ni ne coach din nan da na ci uwar shi. Maza wani coach din da yana asibiti tun jiya bai farfado ba da sun samu ne ma mu je mu karasa shi ko. Allah ku daina wannan magana. Ina gaya muku wannan yaron baban shi ya riga ya kwashe. Wai mu ban maganar nan baba mu ci gaba da ja kayan mu ko majaran mu ba ci gaba bila. Ban sigarin nan mana. Ban sigarin nan. Kai wiwi ta kanka. Sigarin ma. Wannan wiwin na ku ya mai. Wai ya buge mai. Ba ban baka ba ban san ka kasa zuwa. Ya ma ya wane fa. Amiga ne. Kai hakuri Faruk, sorry ina gidan anti ne wallahi. Okay, maganan coach ko? Yanzu nan na gama wallahi, yanzu nan na gama tunani muna hira da anta amma tunani na kawai na kai. Kai hakuri ga nan zuwa, kana gida kenan. Okay, to jira ni ga nan zuwa yanzu nan. Gaskiya jiya da muka je filin kwallon nan abin da ya faru ban ji daɗi ba kwata-kwata gaskiya. Ke dai bari ƙawata. Wallahi kar mu ce kawai ba za mu je bane ta ji haushi. Ni na san abin da zai faru kenan. Shi da gaba ɗaya ba san ganin ta yake ba? Allah dai ya kiyaye. Amin. Me keke? Sultan Road za ka kai mu. To Hajiya.
ga sai ya ji abin da Faruk ya a filin kwallo ya kwafsa. Ka san Allah, inda ni ne coach sai na kore shi har abada. Gaskiya ku tsaya da wannan maganan bana su. Shikenan. Sannu coach, sannu. Allah baka lafiya, dan taso ka dai. Sannu coach. Dama kana da gaci ya kawo. Sannu coach. Assalamu alaikum. Sannu coach. Najib, dan Allah dan Annabi mun gode. Yaushe duka ban Allah Najib bai dade da farfadowa ba dan Allah dan Annabi ku yi hakuri ku koma dan Allah dan Annabi mun gode. Usman Faruk magana shi gaskiya ne. Idan coach har yana ganin ka abin zai ta hawa mishi ne. Zai ta hawa ne saboda ko mai hakuri mu juya. Idan ya samu sauki kawai maje gida mu duba shi. Sannu coach. Na mun gode aje a can. Sannu coach. Allah ya sauke. Amin. Doctor. Nurse. Inna lillahi wa inna ilaihi. Nurse! Doctor! Dan kama min shi haka. So wannan ba wani matsala ba ne. Insha Allah in the next 30 minutes in Allah da komai zai noma ba matsala. So biyo ne mu je. Farida, kwana biyu nan bana ganin Usman. Bai wuni a gida lafiya? Wallahi coach ɗinsu ne ba lafiya, to can suke wuni suna jinyar shi. Coach kuma? Eh coach ɗinsu na ƙwallo. To, bara na shiga daga ciki. Allah ya ba shi lafiya. Amin amin. Farida? Wai ke me ke damun ki ne sai an zauna ana fira kwana wani abu sai ki dinga shiru-shiru saka toshe ta awar kurma? Ba za ku gane ba. Kullum kalmar kenan guda ɗaya ba za mu gane ba ba za mu gane ba. Ya za a ki ce ba za mu gane bayan cewar mu muna rayuwar mu lafiya lau amma ke kullum haka ke rayuwar sai kin daura mu kanki hawan jini? Rabu da ita ta azawa kanta hawan jini tun kina ɗan yarinya kike samu hawan jini saboda namiji. Kin ban mamaki wallahi. Wallahi ba za ku gane ba faru na daban ne a rayuwa. Na ga Faruk din. Me mashin wait mana. Me mashin ka tsaya don Allah.
sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas inda shakuwa